Sati na musamman ga masoya kallon Indian Hausa fim. Masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya, yau muna ranar Lahadi kenan. Ranar sakin zafafan fina-finai kamfanin Sultan da ma dukkan wani kamfani mai fassara wanda kuka sani, musamman Algaita da ma Yusuf Zamani Record da Mega da Fikira 2. Masoya kallon Indian Hausa fim, wannan Lahadin ta musamman ce saboda kamfanin Sultan an saki zafafan fassara, zafafan fina-finai. Kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo, masoya kallon Indian Hausa fim na faɗin duniya, wannan Lahadin ta musamman ce. To masoya kallon Indian Hausa fim, kamar kullum ma dai yau mun zo mu faɗa muku tsarin da za ku bi ku ringa sauke Indian Hausa fim da zarar an sake shi a ko'ina kake, a duk inda kake. Tsarika sun kasu kashi biyu, akwai na kan Telegram, akwai na kan WhatsApp. Masoya kallon Indian Hausa fim, a ko'ina kake wannan tsari yana aiki, za ka shige shi zai baka damar ɗaukar kowane fim da zarar an sake shi, a kowace ƙasa kake, a duk inda kake. 'Yan Kamaru, 'yan Chadi, 'yan Libya, a kowace ƙasa kake kana buƙatar fim kawai ka ɗau number wayar da aka ajiye ma akan screen ɗinku kamar haka, ka yi magana akan WhatsApp, kai tsaye za a ma cikakken bayani akan wannan tsarin da za ka shiga. Zai baka damar ɗaukar kowane fim kan WhatsApp ko kan Telegram, duka za a ma cikakken bayani ta yadda za ka ringa samun fina-finai da zarar an saki fassarar kamfanin Sultan, kowane fassara da zarar an sake shi, da ma dukkan fim ɗin da mutum yake da buƙata, to kai tsaye zai iya tuntuɓar mu ta kan wannan number waya akan WhatsApp ko kan Telegram domin ka samu kowane fim da kake da buƙata. To kai tsaye kar a manta, idan yau ne farkon zuwa wannan channel ɗin, a yi subscribe, a yi like, shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sababbin bidiyon mu da zarar mun saki, to na musamman wannan satin kenan. To a biyo mu daga kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku kamar haka. To kar a manta, a yi subscribe, a yi like, shi ne zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sababbin bidiyon mu da zarar mun saki kamar haka. A ɗauka a biyo mu daga kan WhatsApp ko kan Telegram.